ya za ka dakata mana abin jinta kuma ka ce wallahi ni na kai da jar hula gacin mutumin na hango shi da jar hula saboda Allah wallahi na shi ne sun damfara ta zaki ba wani damfara ba damfara zaki ba bari za mu je mu same shi ni wallahi na san nashi ne ni na ga ya faɗi aljihunsa kuma kawai ka ce ni abin da na sani wannan ni yanzu ko ba kuma kira wanda ka ce wai na sani waye za ka kira ni zan kai mar abin nan amma dole tare za mu ni zan kai mar abin nan tsaya bari zan bude wani idan da abu da yawa ciki za mu raba zan ba ka tsaya bude a gani inda kuɗi mu raba shine dama an dade ana mana damfara irin haka yawwa ba dan Allah yanzu kawo 500 dakata mana ai ba za ka damfara tsaya yanzu tsaya ka sa guda kawo 500 ka sa jihu ko kawo 500 amma dai ka sa uku a ni barin ga wani abu ai ka to wallahi wannan abun la ilaha illa wallahi na polis ne kaga kuma me shaidar ka da naka ga aidikan nashi me shaidar ni bari ka gani me shaidar